wallahi ko sama da kasa za ta haɗe ba shi da komai a tsakiya Allah yake ai gwaje-gwaje ya tsanci waya wani ya shi ya kona ko Allah ya sa tsanci waya talauci ya ce shi yaro dan ruba na dan annabi jona namne je ko an galau shi da wa ijilan leto kai na masai kirkira kya kuma a da in an ce ban wa'azi wallahi ba za ka yi mugun dan iska ne a da jama'a shirya ta wai na rantse da Allah in muce da a nuna na a ce wancan zai wa'azi wallahi ba za ka yadda ba kashin ka dangare shulishu madarar su kuda ya bula ni giya ce da sata kawai ban ba kwarai kuwa amma tun da nake ubana bai taba tsine min ba idan na zo da karnuka kofar gida da yar mandula ta ina sha in malam ya fito sai ce uwa ka taba daga nan Allah ya shirye ka annan kauri da kuke mutum ya ta kauri taba daga can Allah ya shirye ka ga karnukan nan wannan aba ko kaurin ta ba kwai to banda Najeriya a ina gurgu zai rika lodi ya gurgun shi kuma ya dau masu lafiya in kai magana ya ce abinci yake nema Allah ya ce karka jefa kanka alaka sai ka hau mota gurgu ya gurgun ce kuma ya dau masu lafiya to a hawa tafiya nan ka ga duk inda ya ga tirela ya raba ku ya samu abokai gurau malam mai kanya mota ce tana ɗaukar sama da mutum da rumbin kantan nan direban farfadiya yake